Rashin audugar mata babbar matsala ce da take jefa mata da yawa cikin halin tsaka mai wuya, yayin da wasu 'yan matan musamman ma a yankunan karkara kan gaza mallakarta saboda irin tsadar da take da shi. Wannan gangami ne da yake buƙatar haɗin kan kowa da kowa ta yadda za a magance matsalolin da mata suke fuskanta yayin jinin al'ada. Al'umma suna da rawar da za su taka wajen samar da wannan auduga a farashi mai sauƙi, ko ma samar da ita kyauta tare da rarraba ta ga 'yan mata da suke makarantu da kuma yankunan karkara. Wannan kira ne da ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafe ki, ya shafi 'yan siyasa da ƙungiyoyi, kai da duk ma wani mai hannu da shuni wajen ganin cewa ya bayar da gudunmawarsa ta yadda za a taimaka wa 'yan mata wajen sauƙaƙa musu hanyoyin mallakar auduga domin kulawa da kansu a yayin da suke jinin al'ada. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar PSI Najeriya ƙarƙashin shirinta na MH Now, wanda take wayar da kan mata kan hanyoyin kula da tsaftarsu da kuma lafiyarsu yayin da suke jinin al'ada.